kai dan uban ka kiyaye shi kai kan wannan bura bane mutum ne to Okay. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Daily trust. We are alive. ina aiki ta dinka ban ji me ka ce ba kan ina wayarka babu ruwan mu
tear gas a ciki. Yanzu akwai iska a ciki. Akwai iska a cikin gidan baka sani. Akwai su yawo wanda suke cikin mashin yake kawo haka ne mu zama victims musu. No. Yawo. Okay, you can stop there. Finish? This one is going live. I see people. Not live, yeah, okay. Okay.
mun yi da sai sai dai mun yi da su da muka zo da muka ce musu fara ai hira da muke yi ya ce mu shekau mutum su je compile Okay, give me somebody to speak to. Wanda iya magana kan wannan online. Ko da dawo. Ku shiga. ka dan yi jawabi haka da turanci live Ko Hausa ko da Hausa ne ma wanda Hausa ne Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Rabi'u Adam Zakari. Wannan abu da muka waye gari da shi yau wato wani abu ne da Allah ya kawo shi wanda ba mu taba gani ba jihar Kano gaskiyar lamari. Mun waye gari da sarki kuma Allah ya yi wani juyinsa. To shi komai a rayuwa haka yake. Allah ne yake bada mulki ga wanda ya zo kuma ya karba ga wanda ya so. Haka abin yake. Allah ya ba mu Kano wanda Allah ya ba wa Kano wanda yake shi ne mafi alkhairi. Allah ya ba mu shugabannin mu adalci, ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya shige mana gaba. Allah ya ba mu shugabanni mutanen kirki adalai. Allah ya sa mu ci gaba mu gama da imani. To ganin abin da ya faru wannan abu ne da an dade ba taba ganin irinsa ba. Wani irin tasiri hakan yake da shi ga masarautar Kano da jihar Kano bisa alakar da dumun tarihin da garin ke tattare da shi. To shi ka san komai a rayuwa tarihi ne ike kabuwa. Wannan wani sabon abu ne a ce a Kano an cire sarki, gwamna ya cire sarki, gaskiya ba taɓa yi ba a Kano. To wannan wani abu ne sabo da ya faru, kuma abin da zai faru gaba ba mu sani ba, Allah ne ya san gobe. Ba mamaki wani abin da mu zato ba ya kasance ya faru, ba mamaki abin da muke zato ya faru, sai dai burinmu shugabanni su haɗa kansu saboda mu talakawa na ƙasa. Idan shugabanni ba su haɗa kansu ba, mu ne muke shan wahala. In sun haɗa kansu kuma za mu samu adalci, za mu samu ci gaba na rayuwa da sauran abubuwa. Wannan shine abin da nake Next person. Next. Assalamu alaikum, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsayina na Bakano kuma gari na dama ba kalmar da zan fara faɗa sai ne godiya ga Allah kuma ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tunda dama ya fara kan annabin Allah. Kuma wannan al'amari da ya faru mu a Kano dama duk mai kishin jiha sai ya girgiza. To amma mukan ɗauki imani na ƙaddara bayan da Allah baya jarabtar bawansa. Ba mu taɓa sarki ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya mai ɗaukakar da ba kowa yake da ita ba. A gaskiya sarki Sunusi Lami da Sunusi ya ga ɗaukaka a duniya ta ilimi, ta mulki, ta kuɗi da duk wani abu na jin daɗin rayuwa. To amma babu wanda Allah ya halicce shi da irin wannan baiwar ba zai fuskanci irin wannan ƙalubalen a rayuwarsa da duniya ba. Zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka zai ban Madina sakamakon tsananin da ya fuskanta a wajen danginsa Qurayshawa. Ya fito yake tunanin cewa wai yanzu gari na zan bari garin Makka. Allah ya aiko mala'ika Jibril yake gaya mai cewa a'a mun fi ka sanin san garin iyayen naka, kuma wannan garin da ka bari ba wai ka bar shi bane ba, za mu dawo da kai. Amma wannan abu ne imani ga Allah, mu ba abin da za mu ce Kano inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da ya faru Allah ya sa haka shine alkhairi a gare mu. Mun san jiya ga mu a yau, amma ba mu san abin da zai faru gobe ba, amma muna fatan alkhairi gobe ya faru alheri. Kuma babu abin da za mu cewa duk wanda za a kawo mana a matsayinmu na musulmai mun ɗauki kaddara ta addinin musulunci za mu bi shi. A matsayinmu na musulmi duk wani gwamna da za mu yi shi ma za mu bi shi. Mu dai talakawa fatanmu jiharmu da ƙasarmu da al'ummarmu kowa ya zauna lafiya, kuma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, ya kawo mana sauƙi, ya sa wannan abin da ya faru ibada ne, addini ne, kuma ya zamo shi na gincikin shugabanmu a rayuwarmu. Sunana Murtala Muhammad Lawan Kurna a Sayo Ballayi da local government Kano State. Allah ya sa mu ga ƙarshen. Za ku iya ba su gidan kallo ne, TV ne, jarida haka da rediyo. Kawai program ne na tambayar shugaban ya kake ganin wannan kalubalen. We finish.